Gaba ɗaya idan ka duba ya kake kallon jam'iyyar PDP a zaben 2023 a Najeriya ganin tafiyar da ake a yanzu. To, mu dai mun san jam'iyyar APC tukuna zan fara haɗin gambiza ne na mutane wanda mayaudara kuma wanda su kansu Amma zargi kan ne wannan kake yi. ana gaya maka ra'ayina ne ai wanda suka zo suka haɗa kansu daga wurare daban-daban wanda har yanzu kuma kayukansu a rarrabe ne abin da ya haɗa su kai guda ɗaya shine mai gida Muhammadu Buhari shugaban ƙasa kuma zai gama nuwasa tenuwa a 2023 saboda haka abin da ya haɗa su ya raba yanzu kaga yadda kowa ke nema yanzu ma ana maganar shugaban ƙasa dukkansu a rarrabe mu kuma PDP dama jam'iyya ne da take da experience ta goge kan wajen harkar mulki kuma mun yi kuskure iri-iri kuma kuskure mu bai kai ba amma saboda farfaganda na ƙarya yau ga abin da yake faruwa a NDDC yau ga abin da yake faruwa a EFCC wanda aka mana ƙarya amma mun gode mutanen Najeriya ba su yarda da wannan ƙazabu da aka mana ba suka zaɓe mu yau ga abin da yake faruwa a cikin gwamnati a cikin fadan gwamnati yadda ya kasance manyan mutane ana ganin su da takun rashana har sun nutse ya wuya saboda haka kuma yau ga maganar tsaro da an ce mu ne Boko Haram to yanzu to waye Boko Haram da ake har gwamna ma ake so a kashe mu ko mu taɓa samun wannan ba a lokacin mu na PDP abu ne na ƙarya na yaudara kuma an ce ƙarya fure take ba ta 'ya'ya 'yan Najeriya sun gani wato gani a ƙasa kuma sun san cewa jiki magayi ana jin yunwa ana ganin wahala kasuwanci duk ya karye kuma maganan ma faɗa da rashana ɗin cewa ashe su ne masu rashana ɗin fiye da kowa rashawa ko? To da izinin Allah ina ganin mutanen Najeriya idonsu ya buɗe kuma rana ya fito ba zai koma ba haske ya haska rana ya haska duk wani mai ƙarya ko mai yaudara insha Allahu a zaben da zai zo mutanen Najeriya ina ganin za su zaɓi PDP. 2023 din nan kana batun jam'iyyar PDP za ta koma kan mulki. Duk bakakin ita ma tana da nata matsaloli na cikin gida ganin kusan matsaloli na cikin gida da jam'iyyar APC take fuskanta ita ma PDP tana da su. Mu ba mu da matsaloli inda muka samu tazara akan APC shine mu jiki magayi ne mu ma mun riga mun yi laifi a baya wato na dashe da ake yi a ɗauko mutane wanda ba su cancanta ba sa ko kuma kama karya to mu mun ganta amma yanzu su suke yin ta kaga dai yanda aka hana gwamnan Edo ya tsaya bisa wannan dashe din wani yana jin shine ciyaman na fati haka hana gwamnan Lagos mai ƙarfi kuma mai aiki da sauransu kaga yanda ya faru a Zamfara aka je aka sa aka yi son zuciya wanda ya kasance PDP ta dawo to ko ina haka aka yi ko a nan jihar Bauchi an yi son zuciya shine Allah ya bamu dama muka zo da jihar Adamawa da sauransu kuma ba su daddara ba suna ta yi kowa yana jira ne ya ga cewa ya abin da ya ga dama don shi dan wane ne ko kuma yana da wani makami yanzu ya kasance ma ba su da ma tsari wato jam'iyyan ba ta da shugabanni sai dai an kawo na wucin gadi wanda shi ma kansa gwamna ne to jam'iyyan da ta fara da rawan kafa ina tsammani ba ta kai ba saboda gurguwa ce. Ya dangantakar ku da gwamnatin tarayya yanzu ko gwamnonin jam'iyyar PDP. Ya dangantakar ku da gwamnatin Muhammadu Buhari. Mu a gwamnatance kamar yadda na gaya muku muna da kyakkyawan sani fahimtar menene gwamnati. Yau ma da karfe 12 zuwa karfe 2 sanda muka yi mitin na gwamnonin PDP na Najeriya gaba ɗaya yadda muka ɗauki abubuwa daki-daki ya ake ciki maganan covid-19 wato mashako za mu buɗe makarantu ne ko ba za mu buɗe ba duk mun intifaki mu masu ɗa'a ne wa gwamnatin tarayya mun san ƙarfin gwamnatin tarayya kuma maganan tsaro za mu kawo tsaro sosai a gwamnatocinmu kuma za mu ba da goyon baya wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo tsaro amma kuma muna tsawatarwa cewa maganan faɗa da rashana ko rashawa ne ya kamata ba yanda da ake yi kawai mu a zarge mu bayan an hukunta mu an gurfanar da mu mun je ko ina mun yi shari'a kuma Allah ya fidda mu su kuma ana nasu ana yin shiru ba ya kamata shugaban ƙasa ya san cewa mutanen Najeriya suna ganin mutuncinsa mu ma a PDP muna ganin mutuncinsa mutum ne da ya fice a irin wayannan harkoki kuma muna ittifaƙin cewa
ba zai bar wayannan masu yaudara ko mayaudara makaryata da suka gewaye shi wanda za su bata masa suna ba. Amma a ƙarshe muna godiya wa shugaba kuma muna tabbatar masa haɗin kanmu a matsayinmu na 'yan PDP.